Yan uwana, wa mai ɗora ɗanta na yo godiya gare ki mahaifiyata. Wa mai ɗora ɗanta na yo godiya gare ki mahaifiyata. Da farko na gode Rabbana gata ga kowa, sarki wanda ke da mulki da tsabtatawa. Abinda mahaifiya take min na daɗa yabawa, Allah ka ba ta lada. Na yo godiya gare ki mahaifiyata. Komi wanda ya dace gare ni kin yi, biyayya dole ne gare ki a yanzu zan yi. Duk haƙurin da kika ɗauka gare ni kin yi, wayo mahaifiyata. Na yo godiya gare ki mahaifiyata. Na faɗa mani irike gaskiya, ba ta san in zan ki cuta. Irike gaskiya, Allah yana tare ka da mai riƙon gaskiya. Allah ka ɗaukaka ta. Na yo godiya gare ki mahaifiyata. Cikinta take kula da nima, har ila a yanzu tana kula da nima. Uwa ce, ko da mata ka zama, Allah ka ɗaukaka ta. Na yi godiya gare ki mahaifiyata. Allah ka bu'uwa, ka samu dai albarka, lamaran ka su taitif, Allah ya sa albarka. Zaɓin Allah shi ne nau, Allah ka kai ni Makka da ni da abba umma. Na yi godiya gare ka sarki mai rahama. Mahaifiyata ta saka ni kuka, in na tuno da duk azabar da kika ɗauka. Sai in tara zanna zuciya ta sarƙa, Allah ka ba ta lada. Na yi godiya gare ki mahaifiyata. Kamar lokacin da zan tashi inda ga aure, ba na son abin da zai sa da ke na ware. Inda ba mutuwa ba, tsufa mu yi shi tare, Allah ya za zamani. Na yi godiya gare ki mahaifiyata. Sai ku haƙuri, muna tare da Rabbana. Allah mai share kuka, mai share kukan ba wannan ga wanda aka cuta. Allah ya mai sakayyana, Allah kalin ka salati ga shugaba mai rahama, mai rahama. Yousufa antisa ɗan gidan Abdullahi ne, ɗan gidan Azima. Allah ya za zamani ne, ɗan Shafi'u da Ade. Jika kake ga mamma ne, Allah ya gafarta ma. Na yi
godiya gare ki mahaifiyata. Wallahi mai gidana sai na tuno mahaifiyata tana yawan gaya min komi kake bukata Allah shi za ya baka sannan ya maka gata. Wannan nasihar ita ce inda na ɗan cino ta sai na rusa kuka.